ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah sai ce in tattaqullah, in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani mai rarrabewa, Allah zai sanya muku wani rariya, wani matankadi. Duk abin da ya tinkaro ka a rayuwa, wannan abin da Allah zai maka baiwansa zai tace maka abin da zai cuce ka daga abin da zai amfani ka. Duk abin da ka tinkara idan ba alkhairi ba ne zai reraye shi. In tattaqullaha, Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani mai rarrabewa tsakanin abin da zai cutar da ku da abin da zai amfanar da ku. Wa yaghfir lakum wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku zunubanku. Wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Allahu akbar. Wannan duk samara ce ta tsoron Allah. Za a sa maka mai rarrabewa, abinda zai dinga tace mai cutarwa daga mai amfanarwa, a yafe zunubanka, a kankare su, a goge su, sannan kuma a yafe. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته. Allah ce duk wanda ya zama mai tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, Allah zai ta kankare zunubansa, wa yu'zim lahu ajra, sannan zai girmama sakamakon da zai bashi ranar alkiyama. Ai daga farko ma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai bashi mafita. Duk abinda aka rasa yaya za a yi, Allah sai nuna maka ga yadda za a yi. Kullum idan mun yi magana ana cewa a koma zuwa ga Allah, a rike addini. A duk abin da ya dame mun nan, wallahi muna bin Allah, Allah zai nuna mana ta inda da a fita. Wallahi zai nuna mana ta inda. Ai ba dabaran ka bane. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba dabaran ka bace. Ba dabaran ka bace. Allah ne zai yi aikin abin da yake so ku bi shi. Duk yadda abin nan yirin caɓe, wallahi in mun bi Allah zai gaya mana, zai nuna mana ga inda da mu, zai nuna mana ga yadda za a yi. Ga sunan a ƙur'ani ta kota ina, ga sunan a ƙur'ani ta kota ina, Allah zai nuna mana ya za a yi. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai bashi mafita. Kasan waɗansu 'yan matan da hure musu kunne ake, idan kina saka hijabi kina saka niqabi, ya da aiki samu miji. Allah to Allah ne sai kin saba mishi ya baki miji, sai kin fita da tsaraice ya baki miji. Ai dai ki gamu da dan iska. Jama'a mun fahimta? Kuma a ina ne, a wani gari ne, a wace ƙasa ce waɗanda suke saka hijabi da waɗanda ba su sa hijabi, wadda ba su sa hijabi suka fi auruwa? A ina ne? A ina ne wadda suke sa hijabi sun yi kwantai, masu fita da tsaraici su kuma suna auruwa? A ina ne? A ina ne? Ka gani? In kin bi Allah, in kin bi Allah, Allah ne zai zama gatanki. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mishi mafita. Na biyu sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. To ina amsan ta fito, ta inda baka yi tsammani ba.
lokacin da